kula da ni. Ina zuwa na kana bin nan. Wai wallahi na dauko yalo daga shan ne yanzu na so da kai shiga nan saboda zan sai da shi faka in dawo. Amma kai hanyar nan an ce ba ta da kyau ko? Shi ne aka bi ta ko? Hanyar nan da kake gani ba a bi yanzu. To ai tana ne nake shiga kai shi sai doshi. Wannan kake shiga. Tana nake shiga kai shi. Tare shi. Tare shi. Wannan ka san ai nan ne hanya nan da nake bi shiga je sai da shi. Allah ya hanya. Allah tsare. Abokina yau ku ba daɗi ko ƙararen nan tare ne kai go back go back Karan kai da yau ban ɗauko gwaiban ba yau yalo ne a kawo shi? ya kawo kai konya kai